ba yadda za a yi jin daɗi alaƙarka da Allah ba ta yi kyau ba ka ci, ba zai yi ba. Ba yadda za a yi jin daɗi alaƙarka da Allah ba ta yi kyau ba. A'a, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Alladhina amanu, Allah ce waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, katansu suna samun natsuwa ne da ambaton Allah. Allah ce ku saurara ku ji, bi dhikrillah tatma'innul qulub, ta hanyar ambaton Allah, alaka da Allah, zukata suke samun natsuwa. Shiga babbar mota shine kwanciyar hankali, shiga babban gida mai karnuka shine kwanciyar hankali.